wai samar kana ganin yadda rayuwa ta yi. Kai ka bari president, ai gaba ɗaya ne al'amuran ne gaba ɗaya abubuwan to inda rayuwar dai komai ya zama. Wallahi kana ganin abun hawa sun tashi gun 30 ya dawo 150. Ga fetur kai ta billahi. Wallahi Allah. Kwata kan ka samu wannan bala'i ne. Kana sai dai ko ka bari wannan rayuwar da ne ai. In ka fita ma ba kawai ba zan ba. Hege baki. 30 nake da ruwa a jallo da kake da ya 30. Wannan bai san irin masallaci na bai san ko kayan masallaci zan iya tabawa wannan da ke gani taron mutsiyata ne duk da na san ba ji kake ba. Wallahi ƙarya ne wallahi. Inda Allah ya ai baka ji. Dari bita na wannan da ya daɗa ba wanda ba da Allah ko dan Allah kuma da ba dan Allah dari bita. Ayo.